Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe dan masu gida? A'a, to a bude min fuskan mana. A'a, to amarya fa. A'a. To shikenan. To ga wannan ki baza musu kafin je in dawo. Sanan je ni kan in yi abinda addini ya tanadar. Sannan Sani in dawo. Bismillahirrahmanirrahim. Wai ƙanshin me nake ji ne tun ɗazu? Kaza? Kuma kaza. Mene aka fito da wannan kazan ne? Tabbas an gaya mini. In dai kaza ne ka ji wajen Shu'aibu mai kaji ko da ya kasance mutum yana bakin ciki ne, in dai ya ci wannan kazan to zai zo cikin farin ciki. Shu'aibu mai kaji? A ina yake? Daga kin je kwana amala daidai hannun hagu ba kaza kawai ke sayarwa ba, tsire da masa, kuma kin san wani abu burgewa hada kayan sanyi duka yana sayarwa. Zaka samu komai da komai da kake bukata a wajen ba tare da ka je wani waje ba. Hanji Shu'aibu mai kaji kwanar amala a kwanta gora arhadadi mutawo wurin da sauki muka sai da kazar. Hanji Shu'aibu mai kaji kwanar amala a kwanta gora arhadadi mutawo wurin da sauki muka sai da kazar mu. Turkash sayan nagari mai da kuɗi gida. Katafaren ɗan kasuwar na Alhaji Shu'aibu mai kaji kwanar amala ya yi haɓasa ya zaburo ya kawo mana daɓa da ƙwan kaji. Sun gasu sun sha yaji malam kaje daidai da aljihunka. Alhaji Shu'aibu mai kaji yana nan opposing gidan Indanusa wato kwanar amala kwanta gora. Malam Hajiya Alhaji ina ango da amarya ku zo ku sha rabashin gangan. Wayannan kajin sun gasu sun nina sun yi jawur ai musu feshin yaji. Ina ma abucin sayan ɗaya ko da yawa. Ko rana ko dare idan ka binciki Alhaji Shu'aibu mai kaji kwanar amala za ka samu kaza gasasshiya da kuma tsiran nama. Ka hanzarta kar a baka labari. Alhaji Shu'aibu mai kaji yana nan kwanar amala sai kun zo kar ku bari a baku labari. Ba kaji kaɗai muke sayarwa ba, akwai tsire da masa, a gefe ɗaya kuma akwai kayan sanyi ma'ana soft drink. Za ku iya samun mu a kwanar amala kwanta gora. Mu kaɗai ne Alhaji Shu'aibu mai kaji ko ku kira wannan namban da kuke gani 080-3879-1327. Alhaji Shu'aibu mai kaji mu kaɗai ne sai kun zo. Kina cutar ka ba za a yi da ni ba. Boyayyar fuska, boyayyar fuska, boyayyar fuska wata rinkawo a yori.
Assalamu alaikum. Hafsa. Khalid. Ya ga ne Hafsa, ya ga ne. A DJ, ya ne, amma yariyar ne yanzu ba wani matsala ko an shirya ko? Kila ma ka zo ka gaice ni aure ne ko? Allah ya da kwana kaɗan ya rage. To me matsalan kuma? Wallahi abokina ne ya shiga irin halin da na shiga kwanakin baya game da Balkisu. Okay. Ka san an ci waka a bakin mai shi lahira. Gaskiya. Wato chairman ka gane abin da kenan yarinya na ne ban gane mata kwata-kwata iya kuɗi da kake tunani ina kashe mata da ita da babanta amma kwata-kwata ban gane mata na kasa gane makanta kwata-kwata na rasa menene matsalar shine nake so a bincika mu. Da akwai wanda kake zargi ne? Tabbas ina zargin ko ta yi sabon saurayi ne shine yake zuge ta yake hure mata kunni ban sani ba shine nake so ku bincika min da Allah. To wannan ba wani matsala ba ne, za ma aiki daidai da ya kamata. Amma dai ka san kuma DJ ka riga mai ishu na kuɗi ne ko? In maganin kuɗi ne na riga na ji komai wannan ba matsala bane kuɗi ba matsala na bane kawai ni a yi mu abin da ya dace. Sai ka ba da bayananta. Menene sunanta? Sunanta Hafsa. Ok, daga wani anguwa kenan? Tana nan unguwan Nasarawa sabon titi na dan gangara kaɗan. Ok, saboda akwai abubuwan da take yi ne kamar yanayin fita. Tana aiki. Tana zuwa vocational training nan so takan fita irin shoyin karfe 8 na safe dai karfe 9 dai in fact sakan je wajen aikin kuma ba su dawowa gani sai karfe 4 zuwa 5 saboda tana zuwa makarantar islamiyya. Is okay ba wani matsala insha Allah da wanga bayanan zamu binciko mu gane meye matsala. Kaka damu ka zo gida ne insha Allah ba ka da wani matsala. Banga shi kafan alƙalami ne. So yayi Ofisa na gode ba. Yayi ba da amma. Khalid na gode. Sai an ji mun ji daga sai mun sai na kira ka. Da wata nama. To yayi. To yayi ba matsala. Ya da haka, haba, da girman ka, amma dai ka jawo shi wallahi ka rasa sana'i sai ka. Gaskiya na gode sosai. Ya kike wasa hakan ga? Wannan layin da kika gani, kin ga nan? Yanda mutane ba su yawan gitta, haka suke mutanen nan. Girban shi yana bai da aiki sai sata. Na za ki je ne? Wallahi zan karasa gida ne na bari. To in ba damuwa mu je mana, ni ma nan zan biya sai baki hanya sai mu. Mutane shi kenan mutum ba sana'a sai dai ya zauna. sai wani nana ta godiya kike ni fa wannan ɗabi'a ta ce don ita mace da kika gani ni duk inda zan ga mace cikin damuwa ko cikin wani hali kokari zan yi taimaka mata saboda kin san ku mata ko ba komai a wazan mu ne guda in ba mu taimaka muku ba to wa zai taimaka muku kar ki ji komai Haka ne na gode ni nan sosai. haka nake da taimako ba damuwa ai kar ki damu Baka ji ba? ba damuwa ai bari sa miki da ki dai da babban waya da ya wuce da ita da ya ja miki gashi To na gode to sai sosai. kin kira ni In kira shi ne ni bari dai in kira shi. Hello? Hello? Wa alaikum salam. An wani lafiya? Ya gida? Ka gane mai magana? a ban gane ba wallahi Wannan ne da ka taimaka mawa a hanya? Hafsa.
da aka anshe mata waya. Oke, na gane ya kike? In ba damuwa ina son mu haɗa anjima. Oke, zuwa 8:30 hakan nan. Ina free insha Allah da maraice ba. To yayi shikenan, nagode. Nagode sosai. Sai na kira. Yariyar nan fa ta fara wada ta gura. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai hakuri na shanya ka ko? Ba komai na sani ko aikace ne kike. Wallahi kamar ka san shi nake yi a gida. Lafiya lau wallahi. Da man ne kira ne ka biya abin da ya fara da gaskiya na gode. Wannan ai ba komai bane. Ni ya mace ne dama tana da bukatar ba ke ba ko ma wace ce da kake cikin wannan yanayi dole zan taimaka mata. Ai ba komai kake ji komai. In fasan har yanzu ban fasan sunan ki ba. To sai ka fara da haka. Ni na fara tambayin ki. To tun da ka manta dai garin tana maka ni kake so ka gani wayo ko? Ba yau bane ba. Yayi sunana Hafsa. Ni sunana Hafsa mun gaisa. Bari in zo in koma saboda ina da aikace zan. Yayi na gode Allah ya saka da Babu ke yawa boki na cutar ka ba za a yi da ni ba. Assalamu alaikum. Mazaje customer. Dari party. Ba ku bane mai tsaya da kun ga kama kiran ko su. Kai namu ne mu na kai yayi. Ya kuke harkoki a gari ayyuka. Lafiya da wallahi. Masha Allah. Abun ya zo kenan. Auren da ya zo. Ina da Allah ka shauta kaji. Ai magana aure ba ta so ba. Ita wacce yara yake nuni wanda kun san da ita. Wannan yara al'amarin ta ya zama tudu. Kuma dai kai ba ma shi kawo ne ba da Allah mutum na. Shi kawo ne ba wato abin da ya kawo ni kana ji ita wacce yaran kuke magana ni lamarin ta man ya zama turu gare ni na ga na share da ita yanzu wata yara kuma na samu yanzu ga wanda nake ganin Allah ya sa ya da zai da ita yaran tana bugun kada wato mun haɗu ne a social media yau ka ganta Facebook Twitter TikTok kai bin da shiga ina gama da ita sai na ga ta shiga rayuwa na to amma abin da ke damuna ka gane yare ina mamaki shi ita a gidan wace ce saboda irin kaɗan take buga da gidaje nake gani abun ya ɗaure min kai shi yasa ban san ya kuskuren da ni wancan karan yanzu ina son da Allah ko mini bincike shi wanda yare a gidan wace ce ita a takaice dai ka samu ƴan babban gida ke haka ya samu da gaskiya na ta kamar haka gaskiya wallahi to yanzu yadda aka saba ne zaka ba mu lambanta da ƴan bayananta da kuma picture nata ina da lambanta kuma ina da hoton yanzu dai mai muhimmanci ne turo mana hoton address ba gaskiya adireshin ta gaskiya ban da tabaici amma ina ganin shoyin jiya da dinnan take saboda gidaje ne yadda gidaje nake ganin cikin irin social media da muke haduwa yanzu abin da zai da zan baku lambar wayar ta da hotonta ka fa san tunda babu adireshi maganan kuɗi ne za mu yanka kuɗi ne kullum kuɗi kai ba mutumi na saboda aiki da wahala matsala da kai duk an haka aiki kuɗi kun taba mini aiki bashi ko kuma ban biya ku ba wannan ai mai sauki ne ka san zaman ba matsala mu dai bari mu dai mai wayan to yanzu abin da nake so suka bude min bluetooth ɗinka sai na tura ma hoton yare ko to yayi ba matsala kana yi turo wa yanzu to na yi connecting ka gani na tura yariyar zazzafa ce wanda ka gana biyu ku ake maka zazzafa ce sai lambar waya bari na baka lambar waya ko 070 53 06 93 sai ba mu ba mu so maganar kudi da Allah sai ku turo na kan nan ba dan naku baka so ya turo mu ne tura ma ina da uzuri ko zan ai wuce ku a baka da damuwa ai bayan mu yanzu ma na san ba ku da wasa yayi shikenan ka so ma em to in ba ya za ku ci abinci mai zama ko so ma ba ka ji mi iya shege ai azu tayi kwalab kina ba ka ga ba ka ji ba kalle ya ne zaman to yariyar da ya tura ma da yana to diamond yayi sa amma ya ga anya ba ya bane ba muka sayi wa raunanta bane dazu kai kowa ka sani
kallon mana, kallata da kyau mana. Mai waran da ba mai doya ba. Kallata. Wannan yariyan da take kuca-kuca. Wannan yariyan ita ne nan. Wanga ba mutum kamar daman gwaiwa tuke wando. Ai da ma dai marance bari mu je wurin ta. Mu je mu tabbata. Ba mu waran. Akwai toyayye? Akwai amma bai so. Dan toya mana da Allah. Dan soya mana da Allah. Hello, an kashe banjin. Hello, banjin. Ka Allah je wayan nan ki toya mana. Ya Allah in wayan nan zaki ki wayan nan in wara zaki ba mu ba wara man bai san ba kawai mu je kawai. Dan Allah ku je mana yan ƙarya kawai. Ba ku da ko Bana ga ma wannan yari ita ne kallafa ita ne wallahi ta ce ba ta ce amma gidanka ya bari ƙara kiranta kai rata gani zan ba direba gas ya kai mana gidanmu ba mutumin ka ya ƙara afka ta je sawo gas ka ganta zaune a can wai ta je sawo gas sako mu je da yariyan gaba da al'amuran mutane na ban mamaki. Me abun mamaki ga al'amuran mutane ke bai shi mutum bai da tabbas. Mutum ne yau zaki gan shi gobe ki ga ya canza hali. Rayuwa mana yadda ya canza. Ake dai mutane da kike gani mutum da kika ga dan adam rayuwar shi yau da gobe zaki ga ya canza. Kuma shi rayuwa na rashin rikon amana ma ya fi komai zama illa yanzu cikin mutane nan da nan zaka yarda da mutum amma sai ka ga yana kokarin ya ci amanan su mutane haka suke. Hafsa, Hafsa, ina ta magana kamar ba kya tare da ki. Wani irin damuwa kuma Hafsa? Na rasa ma wannan damuwa ba ni ba kawa ba abu ba bane in gaya mashi abin da ke damu na wallahi. Allah sarki. To ki gaya min ni zan rike miki a cikin wallahi wani saurayi ke da shi matsalar da nake samu yayi yawa an na rasa inda zan ta inda ma zan fara yau. ina jin ki. Yawa fushin shi na yawa ni yanzu ma muka zana bayyana hakun san ina magana saboda abu kaɗan sai ka ga yayi fushi ni na rasa mata inda zan ɗauko wallahi wannan al'amari nan da nan ma ka ga ban biya shiga gida kai ƙara na ni wallahi har da wannan magana ba na sai Hatta kai ga can haka. ta wuce inda nake tunani. To ki hankali kin san lamarin soyayya sai da hankali. Ki kasance duk sanda zaki ga abin da kike mishi bai so sai ki kiyaye ko kuma ki kira shi ku zauna ki fahimtar da shi cewa abin da kike yake miki wanda baki so kin gane. Amma fahimtar sai ka ga yayi fushi fushin shi ne shi ke haɗa ni da shi yawan fushi nan da nan abu kaɗan ya haɗa mu a cikin gida fa yake zuwa nake baka magana still dai ki ta hankali kin san lamarin soyayya wata rana sai labari ki yi hankali ki kara samun shi ku sasanta kanku. Allah ya tabbatar da ni bare in zo in koma. ka kuma Zan koma to. Na dai ce dama bare in zo mu gaisa ne. to yayi shi kenan nagode Boyayyar fuskar ka ba za a yi da ni ba. Boyayyar fuska, boyayyar fuska, boyayyar fuska wata rinkawo a yorani. Ya kai kwana biyu numban ka bai zuwa. Haba mutumi ku dai ce min dai kawai da ku dai kira ni ba don ni ban taba barin waya ta mutu wallahi network ko kuma ba ku kira ba To yanzu dai tun da Allah ya sa mun ganka da karan ya mai ka san abokina kai ne babba waya ubanza da Allah yi ba za ka ji mutuwan sarki a baki na ba ka ga ba mun gane maka kai ka ba alheri ba za ka ya ga wace ce dai bari shin ka san gungume wani gungume ma malam gungume malam bala mai haskariya gungume kware kwa ina rumfan nan inda ake duyan da doya kware
amma fatan sa'a ba. Dakanta. Wacce yare da na gwada muku hoton tawa? Ko kun kuskura ku ɗauki wani hoto kun je kuna bin cikin banza? Tana nan tana tuyan doya da wara. Allah ya bada sa sai mun zo daura aure. Wai shi yasa na ce ma ka bar yawan nemi. To Allah ya isa ka Allah ku hakuri. To Allah ku hakuri. Allah ku hakuri. Mun gama mun bakka lafiya. To ya fitun bana so. Bala sai mu. Zan kira ku. To yayi ba matsala. Allah ya isa. Allah ya sa. Wani sa daban da rabu. Waccan kai ma ba nawa ya kamata a ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. DJ. Oh kusa. DJ. Oh kusa. Khalid ya aka yi. Alhaji. Ya kwana biyu. Alhaji kenan. Ya kuke ya aiki. Allah da insha Allah kaji. Muna mai shararo da yankin ka. Allah wallahi. Kun kammala kenan. Aiki ya gamu. Masha Allah. Jin dai zuwa yanzu kun gane wane ne saurayinta. Da Alhaji babu wani saurayinta ba. Haka ta ce muku? Ba wai haka ta ce ba, haka bincike ya nuna mana. In kayyade maka wannan yaren da yake gani ba ta da wani da take so in ba kai. Ku dai sake bincike. Wata Alhaji kana ji na? Yariyan nan tana son ka sosai fiye da yadda yake tsammani. Amma gaskiya akwai abin da ya kamata a ce ka canza. Kuma ba komai bane illa yawan fushi. Gaskiya kana da yawan fushi. Ya kamata a ce ka rage shi. Ka san ita na mace ne. Wato ina ga shine kawai wannan matsala na. Wato in saka mata fuska ta rina ne ko? To ba zai yiwu ba. Yanzu abin da nake bukata shine wani ɗaya daga cikin ku ya je da boyayyen fuska ya ce yana son ta su yi soyayya ko da na wasa ne. Idan ta yarda ta so shi aga definitely ba ta so na ke. Alhaji ni dai na ce ai haka ba kuɗi ne matsalan ku ba. Alhaji kuɗi ne matsalan ku. Alhaji zaka bada kuɗi. Samu account number yanka. Ba dubu sai ya kai mana. Alhaji samu account number. Wanga fa bai cikin tsarin ayyukan mu amma ka dai ƙara tunani Alhaji. Kai account number yanka ne nan. Ba komai mu in dai zaka bara ba abinda ba za mu ma ba. Ba mu bincika maka. Ba dai da wasa kace ba. Alhaji haka za a yi. Ba komai ba komai. A dai ƙara tunani fa. Kawai ku je ku yi abin da kike so kawai kenan. Ina ce a je a yi. Ku je kawai. Ba komai Alhaji. Bari mu DJ. Allah a bincika da kyau ne Allah. A bincika da kyau. To kai haka za mu je koko za mu karasa mu dai karasa mu koma. Alhaji kai ni na ce a je a yi. Alhaji kai ni na ce a je a yi. Ni na ce a je a yi. A je a yi. Ina son in gane ne tana so da ni ma a je a bincika. A je a bincika. Boyayyar fuska wata rinkawo a yorami. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe dan masu gida? A'a, to a bude min fuskan mana. A'a, to amarya fa. A'a, to shikenan. To ga wannan ki baza musu kafin in je in dawo. Sanan je ni kan in yi abin da addini ya tanadar. Sannan Sani in dawo. Bismillahirrahmanirrahim. Wai ƙanshin me nake ji ne tun ɗazu? Kaza? Kuma kaza. Mene aka fito da wannan kazar ne? Tabbas an gaya mini. In dai kaza ne ka ji wajen Sha'ibu mai kaji ko da ya kasance mutum yana bakin ciki ne. In dai ya ci wannan kazan to zai zo cikin farin ciki. Sha'ibu mai kaji? A ina yake? Daga kin je kwana amala daidai hannun hagu ba kaza kawai ke sayarwa ba, tsire da masa
kuma kin san wani abu burgewa hada kayan sanyi duka yana sayarwa zaka samu komai da komai da kake bukata a wajen ba tare da ka je wani waje ba. Hanji shaibu mai kaji kwanar amala a kwanta gora arhadadi mutawo wurin da sauki muka sai da kazar. Hanji shaibu mai kaji kwanar amala a kwanta gora arhadadi mutawo wurin da sauki muka sai da kazar mu. Turkash, sayan nagari mai da kuɗi gida. Katafaren ɗan kasuwar na Alhaji Shu'aibu mai kaji kwanar amala ya yi haɓasa ya zaburo ya kawo mana daɓa da ƙwan kaji. Sun gasu sun sha yaji malam kaje daidai da aljihunka. Alhaji Shu'aibu mai kaji yana nan opposing gidan Indanusa wato kwanar amala kwanta gora. Malam Hajiya Alhaji ina ango da amarya ku zo ku sha rabashin gangan. Wayannan kajin sun gasu sun nina sun yi jawur ai musu feshin yaji. Ina ma abucin sayan ɗaya ko da yawa. Ko rana ko dare idan ka binciki Alhaji Shu'aibu mai kaji kwanar amala za ka samu kaza gasasshiya da kuma tsiran nama. Ka hanzarta kar a baka labari. Alhaji Shu'aibu mai kaji yana nan kwanar amala sai kun zo kar ku bari a baku labari. Ba kaji kaɗai muke sayarwa ba, akwai tsire da masa, a gefe ɗaya kuma akwai kayan sanyi ma'ana soft drink. Za ku iya samun mu a kwanar amala kwanta gora. Mu kaɗai ne Alhaji Shu'aibu mai kaji ko ku kira wannan namban da kuke gani 080-3879-1327. Alhaji Shu'aibu mai kaji mu kaɗai ne sai kun zo. Shi sanya ni caza kai uziri ka ya boki na cutar ka ba za a yi da ni ba. Boyayyar fuska, boyayyar fuska, boyayyar fuska wata ran kyawo a yau gani.